Attahiru Sultan. Sun kashe mana mazaji da dama. Sun kashe waziri da ɗansa Yamu da Salama. Sun kashe mabuɗin ɗanwarsu da kuma mutane sama da 500 sun kashe su. Daga ƙarshe suka kama sarki. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Tunda kai ka tsorata, bari ni in fita in yi yaƙi domin kare addini na da kuma al'ummar mu. Gaskiya Allah ya maka sama ɗumbin arziki. Mu wannan da makwaci a wannan ranar ba komai a cikin sai zinare wanda 'yan mulkin mallakan suka sata tare da bautar da jama'ar mu. Wato dama ba abin da ya kai su garin Sokoto, daga azurfa sai zinare sai tagulla har da sauran manyan garuruwan mu, amma Allah bai ba su nasara ba. Bagaji. Tun farko baka yi mana tawaye ba, da yanzu baka a cikin wannan salka, sai mu maka sassauci. Sassauci? Ai sassaucin Allah subhanahu wata'ala mahalicci na shi kaɗai nake so. Ba ni buƙatar wani sassauci daga gare ka. Kai jagora ne mai adalci, ba iya ga al'umma kaɗai ba har ga mu iyalanka. Domin haka ne muka zaɓi mu kasance tare da kai a duk inda kake. Amma ya kamata a sani mulkinka iya wannan yanki ne kawai. Amma ni wakilin masarautar Sassawa. Attahiru Sultan. Abin da zaka koyar da ɗana Abdullah kenan, Abu Abdullah. Yaushe ka zama malalaci ne gudu a filin daga? Wannan ita ce jarumta? Ka sani, shugabanmu jagoranmu Sultan Attahiru da al'umman wannan nahiyar suna da haƙƙi a kanmu. Waɗannan nasara ba mayaka ba ne, kuma su ba jarumai ba ne, kuma su mabarnata ne. Babu abin da ya kawo su waje, illa sun mallaki arzikinmu, kuma su karya daurorinmu daga baya su bai shi mu mai. Sun yi ƙoƙarin zai gudu, shi ne na harbe shi. Na ga wata wasiƙa tare da shi. Where is the letter? Dakika ka saki tana ci. Iyalai. Ina bayanka jagoran daular Usmaniyya kuma jagoranmu duk tsanani duk wuya, insha Allah. Jarumta ita ce wacce al'umma suka gwada musu a yau, kuma yadda aka gwada musu a sauran garuruwanmu a baya. Al'umma mu tabbas sun sadaukar. Shi tunkarar zalunci ba na maza ba ne kawai, har da mu mata. Babu tausayi, babu jin kai, ka je na baka dama, na baka full authority. Yes sir, no problem sir, ba damuwa sir, I will do as you say sir. Your wish is my command sir. Wallahi Nasara ba su zo domin kawo mana ci gaba ba, kuma ba su zo mana da alkhairi ko ɗaya ba. Sai dai sun zo ne su raya kansu da gina daulolinsu da dukiyarmu. Da za ku lura, misaran nan su zo da ci gaba, kuma ba su ɗauke da wata bakar aniya domin su cutar da mu.
inna lillahi wa inna ilaihi. Irin wani yaudara suka yaƙi nufe, Adama, Bauchi da Gombe. Yau zo da Kano su ma da hannunsu da yaudara da mugunta. Banjin tukar daular Usmaniyya, jagoran daular Usmaniyya, Baraba, sarkin yaƙi, wani hannun su ta yi ta ciki. Malam Dawud, nisan sun Kano Ali da jama'arsa. Labari ya zo mana, da sare ya baiwa sojojinsa umarni da su biyo bayan ku. Ko a yanzu haka sun fara shirin tasowarsu daga Sokoto zuwa nan Intudoci. Lallai tabbas abin da ke kuma cikin wasiƙar nan ta suka rubuto mana ya nuna cewa mu da wani zaɓi da ya wuce mu tsaya a tsayin daka don kare daular mu. Al'ummar mu da mutuncin mu. Kuma mu ne akan gaskiya, ko an kashe mu ba mu yi asara ba. Bawan Allah, menene sunanka? Na yi hasashen haka, cewa wasu daga cikin al'umman nan za su hayince mu. Tunda haka ne, kawai sai mu ɗauki matsaya. Sultan